mai ikirarin kare haƙƙin 'yan arewacin Najeriya ya bayyana ra'ayinsa dangane da waƙoƙin Alhaji Dauda Kahutu Rarara, inda ya roƙe shi da yawa arewa waƙa da kuma bayyana dukkanin wasu matsaloli da ke faruwa a arewacin Najeriya, kamar yadda ya ambata a wani bidiyonsa da ya wallafa a akawun ɗinsa na TikTok, inda ma ya yi alƙawarin tama wato shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara cewa za su iya haɗa masa kuɗi daga naira 1000 har naira miliyan 500 a cikin awa biyu. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mutu kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci gari labarun ɗaya bayan ɗaya. A ci gaba da cece-kucen da ake yi na Arewa su farka ko kuma Arewa mu farka a cikin kafafen sada zumunta a arewacin Najeriya, sarkin mata wanda shine ya fara yada maganar cewa Arewa a farka dangane da ɗalibai 'yan Zamfara wanda 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a cikin daji, ya fito ya bayyana ma Dauda Kahutu Rarara cewa don Allah ya taimaka ya waka akan matsalolin da ake fama da su a arewacin Najeriya, ya kuma alƙawarin ta masa cewa za su yi iya kokarin su ga cewa sun hada masa rubutun kuɗi ko da sun kai naira miliyan 500. Sarkin matan ya kafa hujja da cewa lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Dauda Kahutu Rarara ya ce ba zai waka ba sai an hada masa naira dubu wato zai wa Buhari waka. Sanadiyan wannan ne sarkin mata ya ce tunda in har aka bashi kuɗi zai yi waka to za su hada masa naira miliyan 500. Amma shi kowa ya waka ya gayi dukkanin wasu matsaloli da ke faruwa a arewacin Najeriya. Ya ci gaba da wannan roƙon tare da jinjinawa tare da kuma neman a tausaya a wannan wakar daga ofishin na mawakin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, a yayin da yake roƙon Alhaji Dauda Kahutu Rarara a bidiyon da ya ɗaura a shafin sa na TikTok, ya kai har gurfane ko kuma ya durƙusa duk dan a yi masa alfarma a arewacin Najeriya waka. Ma'abuta amfani da shafukan sada zumunta a halin yanzu sun zo da ido suna dibi ko kuma suna saurare yadda za a yi Dauda Kahutu Rarara ya wannan waƙar. Sai dai kuwa masu hasashe sun ce dai wahala a ce Dauda Kahutu Rarara zai waka saboda kuɗin naira miliyan 500, domin kuwa ba sa buɗe masa ido don ya fi ƙarfin su. Amma fa al'umma na ganin cewa zai iya yin waƙar sanadiyyar samun ci gaba a arewacin Najeriya ba don kuɗaɗen da ake hasashen za a haɗa masa ba. Duk da haka dai yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya shafe 'yan kwanaki bai ƙarin wata waka ba, wanda ake ganin cewa kamar ya je hutu ne ko kuma akwai wani abu da ke faruwa dangane da wannan waƙar. Amma fa ma'abuta amfani da social media da dama sun yada wannan roƙon da sarkin mata yawa Dauda Kahutu Rarara domin buƙatar da aka yi a gare shi da ya rera waka domin bayyana matsalolin da arewacin Najeriya suke ciki. Duk da yake akwai mawaka da dama a arewacin Najeriya da suka yi wannan waka mai nuna irin halin da ake ciki a arewacin Najeriya, amma fa su 'yan gwagwarmaya arewa mu farka wayannan mawakan ba su isa sun wadatar da su ba, har yanzu suna neman murya ko kuma wakar shahararren mawakin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Dan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci ga dai labarun da bayan daya. Ta ikirarin kare haƙƙin 'yan arewacin Najeriya ya bayyana ra'ayinsa dangane da waƙoƙin Alhaji Dauda Kahutu Rarara, inda ya roƙe shi da yawa arewa waƙa ya kuma bayyana dukkanin wasu matsaloli da ke faruwa a arewacin Najeriya, kamar yadda ya ambata a wani bidiyonsa da ya wallafa a akawun ɗinsa na TikTok, inda ma ya yi alƙawarin tama wato shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara cewa za su iya haɗa masa kuɗi daga naira 1000 har naira miliyan 500 a cikin awa biyu. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mutu kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci gari labarun ɗaya bayan ɗaya. A ci gaba da cece-kucen da ake yi na Arewa su farka ko kuma Arewa mu farka a cikin kafafen sada zumunta a arewacin Najeriya, sarkin mata wanda shine ya fara yada maganar cewa Arewa a farka dangane da ɗalibai 'yan Zamfara wanda 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a cikin daji, ya fito ya bayyana ma Dauda Kahutu Rarara cewa don Allah ya taimaka ya waka akan matsalolin da ake fama da su a arewacin Najeriya, ya kuma alƙawarin ta masa cewa za su yi iya kokarin su ga cewa sun hada masa zuzurutun kuɗi ko da sun kai naira miliyan 500. Sarkin matan ya kafa hujja da cewa lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Dauda Kahutu Rarara ya ce ba zai waka ba sai an hada masa naira dubu wato zai wa Buhari waka. Sanadiyan wannan ne sarkin mata ya ce tunda in har aka bashi kuɗi zai yi waka za su hada masa naira miliyan 500. Amma shi kowa ya waka ya gayi dukkanin wasu matsaloli da ke faruwa a arewacin Najeriya. Ya ci gaba da wannan roƙon tare da jinjinawa tare da kuma neman a tausaya a wannan wakar daga ofishin na mawakin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, a yayin da yake roƙon Alhaji Dauda Kahutu Rarara a bidiyon da ya ɗaura a shafin sa na TikTok, ya kai har gurfane ko kuma ya durƙusa duk dan a yi masa alfarma a arewacin Najeriya waka. Ma'abuta amfani da shafukan sada zumunta a halin yanzu sun zo da ido suna dibi ko kuma suna saurare yadda za a yi Dauda Kahutu Rarara ya wannan waƙar. Sai dai kuwa masu hasashe sun ce dai wahala a ce Dauda Kahutu Rarara zai waka saboda kuɗin naira miliyan 500, domin kuwa ba sa buɗe masa ido don ya fi ƙarfin su.
amma fa al'umma na ganin cewa zai iya yin waƙar sanadiyar samun ci gaba a arewacin Najeriya ba don kuɗaɗen da ake hasashen za a haɗa masa ba. Duk da haka dai yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya shafe 'yan kwanaki bai ƙara yin wata waƙa ba, wanda ake ganin cewa kamar ya je hutu ne ko kuma akwai wani abu da ke faruwa dangane da wannan waƙar. Amma fa ma'abuta amfani da social media da dama sun yada wannan roƙon da sarkin mata yawa Dauda Kahutu Rarara domin buƙatar da aka yi a gare shi da ya rera waƙa domin bayyana matsalolin da arewacin Najeriya suke ciki. Duk da yake akwai mawaƙa da dama a arewacin Najeriya da suka yi wannan waƙa mai nuna irin halin da ake ciki a arewacin Najeriya, amma fa su 'yan gwagwarmaya arewa mafarka wa'annan mawaƙan ba su isa sun wadatar da su ba.